dan duro uwa ka ce wa ka bi da ubangida ga yaro to wanga na kana sannan wanga kowa ya san taka ta dan bora uba kuma duniya yanzu ka san yadda za ka yi ka da naka sistem da nema irin na ali amma naka ya na ali dan bora uba dan kai da farko har karshe dan bora uba mu ni na ce ubanka wallahi ka sani illa ni ban bacin ko to Allah babba kai barewa Allah kuka tauri kuka walauta ya an kai ka bari karuwa sun ka hauka dan bora uba barewa Allah barewa na ta dai dan bora uba barewa Allah ka gane ni nan ni dai na barewa Allah yana wallahi da ka ja turki gare ka ja ni barewa Allah ka ja turki ban barin ka awada barewa Allah bora uba wallahi barewa Allah wallahi macha wallahi go alaikum jama'a wanda na yi sabo sun ka ce su Allah to yau Allah ya gwada mu guda abi ne jiya shi kuma guda yawa da yau koshi don haka Allah ya gwada musu musan su ni an musan ku wallahi yan bura uba barewa